Amir ne, Lil Amir ya mutu ya dawo, to ku taso kana wanda bu na zo. Oh, to na zo, ai ni ne lamba goma, harkar sauti ba loma, sun zo mun zo sun koma, ke boy ni ma na soma, yaro ne magaji Lil Amir. Da kananan na da kai ga dama Lil Amir. Ina tsaye a gunka ga ka dama na Lil Amir. I will fly, nigga, in the sky of high. Ina leban lada mina addu'a, ina leban lada ai mina addu'a. Rayuwan nan sai a hankali, sai a hankali. Da na gane hakuri shine magani, shine magani. Ko da yaushe ina godiya ga Allah da ya yi mini baiwa. Dance for me, eh. If you can dance ba dole, babu lallai ba dole, ba dole, babu lallai ba dole. Everywhere I dey, suna nunan so, just look at the feel as the grace, then sawa again so. Ina da fans a Kaduna, Kano City da Abuja, ke boy ne, ke boy ai ni ne, magaji Lil Amir da gaskiya ne.